tana a burburwa a sai ko ta kalli gidan amallawa. Malam Musa gidan amallawa a sai shokoran marashin yankewa. Mallama gaji gida ya gaji shi ya zamo zakaran amallawa. Nuhu Bamalli gidan mallawa, Ahmed ne zakaran san kowa. Sai arka abu zaɓin Allah a mai nasara na mujin al'umma. Shakura kundin sarkin Zazzau, Ahmadu Allah rika halin zami, rika da kyawu dai da tijo an mai da gurbin sarkin Zazzau. Malam Musa gidan amallawa yau da ya annasa a sabon sanwa. Ahmadu Malle magajin Zazzau. Malam Musa mafarin sarki tushen amalla a yawa. Ga sarki kali mijin duniya ba da ban kama yana oje saurara wai bawayin waza ba da ban kama zakin duniya ba kalifa kalifa kana lafiya. Shekku ne squad